Gure sunana Aminu Kaga. A yau ina so zan yi magana ma kowane mutum gana da san darajar shi. Idan muka duba na tsaya nan gure na muku magana saboda na san da cewa tarihi na yana da dangantaka da tarihinka. Haka kuma tarihinka yana da dangantaka da tarihi. Haka kuma tarihin ni da kai yana da dangantaka da tarihin ƙasarmu. Tarihin ƙasarmu yana da dangantaka da tarihin duniya. Abinda nake so ku gane shi anan shine tarihinka yana da dangantaka da tarihin duniya. Kai wataran labarinka wani a wani bangaren duniya daban zai ji labarinka zai gyara rayuwar shi. Saboda kada ka taɓa rena kanka. Mutanen da yau suka zama mutane manya-manyan mutanen da muka gansu muna sha'awar su ne mutanen da ba su rena kansu ba, a kodayaushe suna ganin kansu mutane masu daraja sai suka zama mutane masu daraja. Idan muka tsaya muka duba yau gashi muna cire kuɗin mu muna tafiya mu je mu siya gold, muna tafiya mu je mu siya diamond. Gold ba za ka iya gina gida da shi ba za ka iya yin aure da shi ba za ka iya yin komai da shi a rayuwarka ba. Kuɗi ne za ka iya gina gida, za ka yi aure, amma muna cire shi mu je mu siya diamond da gold. Me yasa? Saboda diamond da gold society sun ba wannan daraja sai muka cire kuɗi muna siya. Haka idan ka ba kanka daraja kai ma za a cire kuɗi a baka saboda wannan tanka. Kada ka rena kanka a duk inda kake. Idan ka daraja kanka za ka zama abin da kake so ka zama duk inda kake. Zai iya yiwa matsalan ka bangaren karatu ne ko matsalan ka bangaren mu'amala ne ko bangaren neman kuɗi ne. Abin da nake so ka gane ba wai farawa bane ya samu yake mai da mutum jarumi. Kowa zai iya fara, dan ka samu kuɗi ka fara sana'a baka zama jarumi ba, dan yarinyanka ta amince ma baka zama jarumi ba, dan ka samu admission ka fara tafiya makaranta baka zama jarumi ba, sai har ka karasa shi. To hanyar zuwa ƙarshen shine yake da tsawo kuma akwai tsauri, ba kowa bane zai iya zuwa ƙarshen sai jarumi. Idan ka shiga cikin wahalan ka nace ka ki bari ka ki neman sauki a wannan ka nace wata ran kai ma za ka zama jarumi. Wani daga bangare daban na duniya zai karanta tarihin ka ya ba hanyar da zai bi, shi hanyar da ka bi shi ma ya zama jarumi. Kada ka rena kanka a duk inda kake. Kada lokacin da kake neman nasara a rayuwarka ka je ka nemi sauki ka ce za ka bari. Wannan barin da za ka yi ya kuma ilma. Ka shiga cikin wahalan watan zai zo zama labari. Mutane da yawa da muke ganin sun fara ne ba su da komi amma sun zo sun zama masu shi. Nan ka je ka tambaye babanka ya aka yi gina babban gidan ne yake jan babban mota, in ya fara baka tarihin gwargwan mai da ya sha rayuwar shi zaka iya mai hawaye. Saboda haka in kana son ka zama irin shi kai ma ka tashi ka shiga cikin wannan wahala, a lokacin zaka samu nake cewa nasara.